to ana samun wannan toshewar hanyar jinin a ɓangaren ƙwaƙwalwa ta dama, za a ga gefen hagu ya lalace. Shi yasa za a ga gaba ɗaya gefen ya daina aiki. Me yasa? Saboda ƙwaƙwalwar da ke ba ma kowane sassa jini yanzu ta daina aiki, ko jijiyar da take kawo wannan saƙon ta fashe, to daga nan kuma sai ga mutum hannu ya shanye. To abin da za a yi irin wayannan su abin da ya sa ka kawo wannan tango ɗin kenan. Wannan tango ɗin akwai inda suka sa yana license ɗin blood vessel da kuma wannan bakin ɗin. Abin da zai yi shine wannan cushewar yana zuwa zai dinga torewa yana bin jini. Abin shi yasa aka ce in mutum ba na da irin wannan sign ɗin ba za ka iya, ya sunan shi, tattakawa exercise kana zuwa wuri shine zai ɗan rage ma, saboda ka'idan mai a jiki abin da kake so da ka ci shi ya za a yi kai aiki da shi. Kamar misali kamar gasara, yanzu in gasara ta kwanta ai za ka ga ta kwanta a ƙasa, misali ya yi haka kenan. To amma idan ka sa hannu kana juya ta ai ba za ta kwanta ba. Abin da yake yi ma jini shi kuma ke kawai sai ya hana wannan, zai ta motsi da jinin, kaga ba zai taɓa kwantawa ba balle ya toshe. Amma in ka tsaye da juyawan fa an jima ka zo ko kaga ta kwanta a ƙasa. To wannan abin shi take zuwa ta yi ma wannan jijiyar a haka. Shi ne matsalar da ake samu a ɓangaren wannan hanyar jini. Na farko na yi magana akan wajen abu, shi ne dai matsalar da ake samu, zaka ga an ce blood vessel narrow ta matse ko, to an samu wannan kaɗan ɗin kenan. Ana yin scanning abin da za a gani ya ɗan matse, jinin baya wucewa da kyau, sannan ne mutum zai ɗan ji signing kaɗan. Allah ya taimaki kama ka sha magani a wannan gabar shi kenan zai toshe. Amma idan kuma ya toshe za ka samu ma mutum a kwance ne, shine at any time in ya faɗi ba za a iya samun matsala. Saboda su kuma sanda ƙwaƙwalwa take wannan aikin ba ta son ya ake cewa jirkicewa. Yana faɗuwa da ƙarfi wannan jijiyar daman ta kumbura shi kenan sai ta fashe. Tana fashewa sai ka yana tashi sai a ga hannu ya yi haka, saboda ba jijiyoyin da ke kai jini ne. Kafa za ga da gefen gaba ɗaya ya samu matsala. To wannan shi ne abin da yake faruwa. To kaga mai ciwon zuciya da irin hawan jini da sauransu, za ka ba shi wannan, za ka ba shi tango, za ka ba shi apollo siyo. Amfanin wani shi ne yasa na ɗauko shi, wannan ne tango ne ko kun gan shi na capsule kenan, sannan kuma sai apollo bite in yana da yadda zai kaɗa mai da wani, saboda maganar da flushing na blood vessel zai wanke mai wannan hanyar an wuce. To daga nan kuma abu na gaba a ɓangaren hawan jini, kaga wannan kenan kowa zai iya samun shi, saboda za ga a to yaushe nake cin mai wannan, ai shi yasa nace za ka gaya wa mutum time ɗin ma da ya kamata ka ci abu mai. A cikin abubuwan da ba a so ka ci damu a abincin da suke da yawan cutarwa akwai fried food, shi ne soyayyen abu. Duk wani soyayyen abu kaɗan ake so ka ci, ko yaya kaɗan ci kaɗan kakura. Saboda na farko a ɓangaren digestive tun da mun riga mun yi shi satin da ya wuce, wajen narkewa sai ya yi wahala. Saboda ai a so yanzu karamin misali za ka haɗa wanda ya sha koko misali da wanda ya ci doya, soyayyen doya, sai ni wanda ya sha koko sai ya ci abinci sau biyu, wancan bai ma kuma ci ba, sai ya fi rike mai ciki. Ina fatan to wannan rike cikin shi kuma jiki baya son lazy wajen digestive, kawai yana so da ka ɗan ci abu mai sauki yadda nan ya narka ya wuce. To da an samu wannan tutsin shi kenan ciki zai lalace. To haka kuma maikon da ke jiki, shi kuma maikon sai ya zo hanyoyin jini mai su yake toshewa. Yanzu za ga amma al'adar ya take ma sai da daddare ma wani yake, mu al'adar mu ma sai da daddare muke cin nama ko wani abu na kifi ko wani abu. Na taɓa bada misali, muna ɗayan kamfanin na ce wani ma sai da irin an ɗanyi bonus sai ga yau ai an samu faraga, sai da daddare sai a ɗan sai nama a je gida a ci, ana ci sai a mai kwanta, shi kenan aiki ya baci. Wannan man amfanin shi ba in ma ka dage dole sai ka ci abin, to ya za a yi ka yi aiki, ai ba zai tsaya ba. In yana yawo kamar yadda na gaya mana, in ka juya gasara tana yawo za ta kwanta ne, ba za ta kwanta ba. To kai kana ci sai ka je ka kwanta, kawai sai ya zo nan ya samu guri ya tsaya a hanyar jininka a blood vessel ɗinka, shi kenan abu ya to an samu na farko. Wani za ka ce mai yanzu misali yadda suka ce yanka goma wasu ma cewa suka yi a sati, in dai ka wuce shekara 40 karka ka ce kan yanka goma ma na nama. Amma wani muna mai basic da muka faɗa ka ce kai dakata, wallahi ba zai iya dainawa ba, sai dai ka ban magani in na ce in sha, shi ne kawai.
to ai mu da mun kai matakin da dole sai dai ka dinga amfani da supplements ka gaya wa mutum ga matsalar da yake ciki, sai dai bai dinga shan magani. In ba zai iya barin wancan abun ba to kai sha magani. Tunda yanzu kamar yadda na faɗa irin ka ci abinci, ka ci naman nan da daddare ko ka ci wani abu dai mai maiko ka kwanta ya hana ya zo ya tara nan. Tunda yawanci mun juya cin abincin, an ce ka ci mara nauyi ba da daddare ne. Cewa ma suka in karfe 7 ta yi baka ci abinci ba kawai ka sha ruwa ka yi haƙuri ka kwanta. To amma wannan gara ko baka sha kaɗan ne dai kamar su koko ko wani abu dai mai ruwa ko ruwan lipton ko shayi, ka sha dai abu mai ruwa yadda ba zai yi wahala wajen digestion. To amma ka ci abu mai nauyi ya kawo ma wannan. To wannan shine suke kira embolic. Embolic shine mai gari-garin wanda zai zo ya kwanta. To amma kuma akwai man ai kamar yadda na gaya mana non embolic, su kuma shine wanda baya daskarewa kamar haka. Misali man gyada, ina irin su manja ma dai yana cikin wa'ina, amma wanda ba sa da su alayyadi da bai. To yanzu misali a inda za su kuma yanda suke yi ai hanyoyin jinin za a ga wasu a kwance ne, ai jijiyoyi haka suke, muna yawan gani ko a zanen duro ai kamar reshen bishiya haka za a gansu. Wata tana jikin nan, yanzu nan ga wata ta fitar da wannan ko ita ma a jikinta za a ga wata ta yi haka ko wata kuma ta yi nan. Duka ba haka jijiyoyin suke, wannan ta kai nan wannan ta kai nan, amma nan na yi su man yaƙin mutsi ne. Nan ina yi ne saboda mu san me matsalar da ke ciki. Wannan ita take kawo wannan. To shi wancan ɗayan man wanda baya daskare wannan non embolic din, abin da yake a ran shine yanzu in ka ci abinci misali a plate, in ka dan daure hannu a kai zaka ga ruwan yayi kwaikwai ya dindinkule, ba zai kama ba, zai wannan kwaikwai din ya rirrike. Ina ba da to shi kuma haka yake zuwa cikin jini, ai shi ba zai daskare ba, to sai wannan cycle din misali a cikin jini. To amma shi ana ta yawo da shi saboda in kana motsa jiki fashewa ma yake, ba zai zauna ba, ko kuma kana wani aiki ko kuma kana cin abin da zai dinga hitin din jikinka, dan ayyukan gida da sauransu. To idan shi matsalar da yake kawo nan ba wata kofa ba ce jijiya ta yi nan, to kawai in aka yi rashin sa'a wannan dunkulallen kawai sai ya zo nan ya haka, shi kenan ya rufe wannan jijiyar gaba ɗaya ba za ta samu jini ba. Ina ba ta mura. To kuma mun ta arbe ba za ta shiga nan ba zai shiga nan ba, ita kuma ita ta ba wasu. Ana samun lezi na sakon ɗaya ko mai wannan jijiyoyin da sun daina aiki, shi kenan jini daman da ya rasa inda zai je ina zai dawo inda aka turo shi, sai ya dawo kwakwalwa, jijiyoyin zuciya da kwakwalwa. shi ne ana duba za a ga high, shi ne high blood pressure. Wannan shi ne non embolic wanda su kuma ba sa kwanciya, wannan man da muka fi ci kenan. Shi yasa dole ka gaya wa mutum yana da hawan jini ka wani irin abinci da wanne kake ci, ya fa kamata a ci ka dan rage kaza kuma ka dinga amfani. To in ka dan gaya mai wannan ya canza, nan da nan ma sai ga sauƙin yana zuwa, sai kuma ka bashi magani. To wannan ta bangaren hawan jini da ciwon zuciya kenan. Yawanci za ga da an fara samun wannan heart attack din, ana zuwa wani idan aka yi rashin sa'a da yi irin wannan faduwar ba, ana duba za a ce to a kuma wannan sai an nemi maganin ciwon zuciya da kaza da kaza, ko ga daga hawan jini ya tsallaka wani gurin. To idan a takaici wannan product din Tango, Apollo Vital din nan da 2C drop, in dai mutum kaje yana fama da matsala ta hawan jini in ka haɗa mai wannan tabbas zai yi ka insha Allah. Sai to bari ka sai bangaren zuciya shi ma still haka mai da sunan shi paralyze, duka bangare ne ka ba su wa'annan ka gaya mai ga yadda zai yi amfani da shi. Shi ne ai na gaya miki ka rufe gefen ne gaba daya, shi yasa idan zai yi kura ya magana sai ɗayan gefen ba zai yi. Ai na gama ita brain ce take wannan aikin, daga kwakwalwa ne da ake samun wannan matsala. Misali ai shi ne na bada ga brain din ai za ga ita kuma yadda take, za ga wa'annan su ne suke kai wa'annan sakonni, suna kai sakonni a ko'ina a sassa. Nan gefen ya ba nan ɓarin, nan ba ya ba can ɓarin. To nan gurin jijiyoyin da ke gurin nan da cell din suna rasa wannan jinin, shi kenan sai su damage, sai su mutu. Da sun mutu a nan gurin sun daina wannan aikin, in ya kumbura ya wannan fashewar to shi kenan kumbura yake kana faduwa sai ta fashe. To da ya fashe kuma shi kenan wannan gefen na jiki, sakin nan na jikin mutum gaba ɗaya ba zai aiki, zai tashi kawai gurin ya lalace. Shi ne bangaren paralysis. Idan kuma har bai faɗin ba, wani za a gani da ciwo ne abin ya tsanani sai jijiyar ta fashe, sai kawai a ce ai yau mun je ma kuma
guri kaza ya ke to shine paralysis din abinda yake kawo shi duk waɗannan shi yasa suka ce kusan abubuwa uku wanda muka dage mawa su suke kawo mana waɗannan problem waɗannan matsalolin za ka to ai muna yanzu akwai an kai matakin da a zamanance bature ko wani abu in zai ci abinci a plate ya san zaƙi adadin siga nawa ne shine suke kira ma calories wasu ma za ga suna rubuta ko a jikin coca-cola ko wani abu na sha za a ga ƙarshe an rubuta calories ga units ɗin da yake shi yanzu kamar misali namiji 75 unit ne a rana karkaci calories su wuce 75 unit ne to ya za ka gane shi a cikin shinkafa ai ba zai yiwu ba amma ya za ka gane zaƙi da maikon da ke cikin shinkafar nan yanzu shi in zai ci abinci ya zuba a plate da safe zai iya cin 30 kaga yana da neman ragowar wajen 45 da rana ya ci 15 da daddare ya ci kashi shi kenan bai ci ƙoba ba saboda mu gane wani abu maganar da ake a kan sigan nan da zaƙin da maiko ba wai ba su da amfani a jikinmu ba ne excess wuce kima da muke yi excess ɗinsu mu ci su fiye da yadda ake so tun da yanzu excess misali ai siga ma ba shi a jikinka ma ba za ka motsa kwata-kwata ba za ka motsa shi ne energy ba shi yake zuwa yaɗe da wani sinadari da hanta take bayarwa sai ba ka energy kawai sai ka ga mutum yana ta abu ko kyaftawa babu siga a jikinka ba za ka iya to amma kuma in ka ci da yawa sai kuma ya zama illa to wannan dai bangaren mu bar mata kuma wannan naman ta su kuma 50 unit ne ma na maza ya fi yawa dama a bangaren calories na maza ne 75 mata 50 a rana fa kenan to ya za ka gane adadin da na ci ai zai yi wuya to amma su tunda sun san to kai tunda baka gane ba sai ka dinga kimantawa kawai ka dinga estimating ya za ka rage kaza ya rage kaza to wannan ta bangaren hawan jini don kar mu cika abin tunda ina son mu ƙara shi bayani akan waɗannan duk da dai amma za mu iya bayanin wancan DC ɗin ko na siga duk da ba shi saboda ya zo bangare kusan ɗaya ne